Shine ake nufin da faduwar gaba asarar namiji. To menene karashin wata karin magana da ake cewa haka tafi? Haka tafi. Wannan karin magana da ake cewa haka tafi. Kai, wannan ban san shi ba wallahi. To menene ma'anar karin magana da ake cewa idan kunne ya ji jiki ya tsira? Yawwara, wannan na sani. Ma'anar karin magana da ake cewa idan kunne ya ji jiki ya tsira shine kamar misali kana jin wani abu, kamar dai misali a ce kai kunne ya ji jiki ya tsira, kare kanka dai ga wani abu shine ake nufin ma'anar wannan karin magana. To mun gode. Wane ne kwamishinan ilimi na jihar Yobe? Abba Idris. Sunana Awolu Oga. To Mala Awolu, menene ma'anar wata karin magana da ake cewa faduwar gaba asarar namiji? Alhamdulillah, ka zo zaka tambayan abu ban sani ba. Kafin ka zo zaka tambayan gaba na ke faduwa. Wannan mutumin zai zo ya tambayan abu amma ban san ko meye bane. Sai gaba na ya faɗi, na san abin ma sai na kasa gaya maka shi. To menene karashin wata karin magana da ake cewa haka tafi? Na san abin da zaka tambayan ko ban sani ba. Idan ka zo ka tambayan abin yanzu haka din yayi. Akwai wata karin magana da Hausawa suke amfani da ita, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Menene ma'anar wannan karin magana? In na ce ka bari ka ki, yana kama ka in zane ka. Ko ka san sunan kwamishinan ilimi na jihar Yobe? Akwai wannan Muhammad Sama'il. Ni ne Rabiu Muhammad. To Malam Rabiu, akwai karin magana da Hausawa suke cewa jita-jita karatun ba ma guje. Menene ma'anar wannan karin magana? Jita-jita karatun ba ma guje? Jita-jita dai kamar abin da baka gani ba baka ji ba za ka ji ko mutane suna dan faffaɗarsa haka. Ina ganin kamar haka ka kuma baka ji ba gani ba sai ka ji mutane suna faɗa kamar haka ne jita-jita kenan. To menene karashin wata karin magana da ake cewa hauka da naɗe-naɗe? Hauka da naɗe-naɗe. Kamar kai ne haka ka sa sabon kaya mai kyau kuma aljihun ka ba ko sisi to ka haka fito haka bujaja kawai ka zo ka kama tsantsanta kaga ya zama hauka da naɗe-naɗe kenan mu a lissafi irin namu. To menene ma'anar karin magana da ake cewa haƙorin dariya hikan yi cizo? Haƙorin dariya hikan yi cizo. Gaskiya ne duk mutumin da yake ko da yana cikin walwala yana dariya to haka kawai wani lokacin za a kasan kuma yana da lokaci, wani lokacin kowa wani abu zai taso kawai kaga an taba shi ya zo ran ya bata har ya ciji wani. To Shata yana kada kalangu ne, shi kuma almakaho me yake kadawa? Shi almakaho gurmi yake kada. Suna Sani sai kara ma yan guru. Labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Hausa ne suka iya wannan labarin. Hausa suna iya cewa fuskar ka abin da yake cikin zuciyarka zai bayyana kuma ba gaskiya bane. To yaro man kaza, menene karashin wannan karin magana? Yaro man kaza hakika Hausa suna faɗa. Amma suna tunanin abin da bai hango yaro bai hango ba suke kirari da yaro man kaza in ta yi kyau ba ta yi kyau. Ko ba a gwada ba, linzami ya fi karfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Linzami ya fi karfin bakin kaza tabbas. Hausa ne suke cewa shi yaro ta yi kyau take ba ta karko. Shi ne suke cewa Hausa. Linzami ya fi karfin bakin kaza. Ko za ka yi lissafo mana ƙananan hukumomin da suke jihar Yobe? Akwai Yusufari, Karasuwa, Jakusko, Tarmuwa, Bade, Nangere da sauran ire-iren su dai. Sunana Sabi Garba. Labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Labarin zuciya a tambayi fuska, in har mutum yana da abu a zuciyarsa ka duba fuskarsa zaka gani ya kwatanta a fuskarsa. Shine dai abin da ake nufi labarin zuciya a tambayi fuska. In abin da ya zamto cewar yana zuciyarka kafin ka kisa yayi zuciyar fuskarka za ta kwatanta wa mu jama'a har ya zamo abin ya bayyana a fuskarka. Shine ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Abin kaga ya wuce cikin zuciyar ta kama har ya zo ga fuska ya bayyana. Shine ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Abin ya fi karfin zuciyar ma kenan har ya fito fili jama'a suna fahimtar abin da yake damun ka na farin ciki ne ma zuciyar har abin ya kabura
fuska tana bayyana shi. Shine labarin zuciya a tambayi fuska. Yaro man kaza, menene karashin wannan karin magana? Abin da ake nufin yaro man kaza, ita dai kaza aba ce wacce ba ta iya jure rana, ko ba haka ba? To haka zalika shi ma yaro ba lalle ne jure wannan ranar ba. Ba mai kuwa ake nufi zai ringa diga a jikin yaro ba. Kawai kaza ita dai ba dai jure rana za ta yi ba. Shi ma yaro ko kaga ai ba zai jure wannan ranar ba. Kuma man kaza an kace zaka dogara da ya ba kai suya ba. To don haka yi ne abin da ake nufi da yaro man kaza. Man kaza ba wani mai ne da zaka ce zaka yi alfahari da shi kai amfani da shi ba. Shine abin da ake nufi da yaro man kaza. Ko ba a gwada ba, linzami ya fi karfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Tab, ai abin ba abu ne boyayye ba, abu ne bayyananne. Duk inda linzami yake, in dai ba kaza ta gidan gona ba, gaskiya linzamin nan ya fi ta girma ma balle har a sa a cikin bakinta, ko ba haka ba? Ai idan ka kwatanta abu a ido ma ba sai an gwada shi a zahiri ba, da zaka ce zaka yi amfani da shi ka gudanar da shi, ko ba haka ba? Tabbas kaza kan ba zai a sa mata linzami ba, idan wani zare za a yi mata wani talala da shi. Shine abin da ake nufi da linzami ya fi karfin kaza. Yawwa. Ƙananan hukumomi nawa ne a jihar Yobe? Ƙananan hukumomi muna da Margadu, da Kuikui, akwai Dogo Kuka. Amma su nawa ne? To a takaice ne na yi maka wayannan. Takaitawa ne. Su ne na gaya ma da Kuikui, Margadu sun kai kamar guda 17. Yauwa, sunanka? Sunana da Muhammad Guru, sardaunan mawaka. Labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Abin da ake nufi da labarin zuciya a tambayi fuska, ita zuciya sai an tsaga za a ga meye labarinta a ciki. Saboda haka ba za a ga meye a cikin zuciya ba. Malam kana ji na ai, tsaga ta ake he a duba he a ga meye a ciki. Wannan shine amsar ka. To menene karashin wata karin magana da ake cewa yaro man kaza? To yaro man kaza, shi man kaza dai wani abu ne wanda ake ci, ka gane ai manta a jikinta yake, ka gane ai shine ma'anar labari man kaza. Ko ba a gwada ba, linzami ya fi karfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Saboda ba ya an gwada ba, linzamin kansa ya kai girman kazar ma, ai ba ya an gwada ba kenan, wani abu ne a bayyana ai, ka fuskanta. Yauwa haka Hausa take. Hassan Suleiman. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, menene ma'anar wannan karin magana? Ka girin wanda bai kai ka ba, ko ka yi wa wanda bai kai ka wani abu ba wani abu ba ne. Wawa ba mahaukaci ba ne, menene ƙarashin wannan karin magana? Wawa ba mahaukaci ba ne, ana nufin yana ganin abu dai ba zai da gangan ba. Ma'ana ƙarashin ta karin magana bata cika ba, wawa ba mahaukaci ba ne. Wawa ba mahaukaci ba ne, ana nufin mutum yana ganin abu da kansa yana da hankali ba zai je abin ba. Akwai abin da ake ƙarasa karin magana bata cika ba, ma'ana to menene ƙarashin nata in an ce wawa ba mahaukaci ba ne? Wawa ba mahaukaci ba ne, kai wannan gaskiya tambayar ta girma. Hausawa sukan ce gaba da gaban aljani ya taka wuta, menene ma'anar wannan karin magana? Kowa da kowa akwai wanda ya fisa, komai da gabansa a rayuwa. A wacce shekara kuma a wannan wata aka ba Najeriya 'yancin kai? 1960. Shekara ta labarin zuciya a tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Wato idan an ce labarin zuciya a tambayi fuska, ma'ana ini ne idan na taho ina kamar ina cikin wani hali na kunci wanda halin abin yana damuna, ka gane? To dama da na taho da ka ganni ka san cewar akwai alamun cewar akwai damuwa a fuskata. Haka kuma idan na samu wani kuɗi zan taho ina fara ina cikin jin daɗi, to na san zuciyata tana da wannan farin cikin abin da ka ganni za ka fahimci cewar ina cikin wani farin ciki mai daɗi. To shine labarin da yake karkashin zuciyata ya fito har ya zo kan fuskata, ina fata ka fahimci abin da nake nufi. Na'am. Akwai wata karin magana da ake cewa yaro man kaza, menene karishin wannan karin magana? Wato abin da na fahimta idan an ce yaro man kaza, kamar misali mutum ne
bai kai matakin ya yi abu ba, ka gane, to kuma sai ya aikata wannan abin. Kamar misali yaro ne karami sai yake kokarin ya rena babba, to abin da na fahimta a yaro man kaza, kan misali zan kalle shi in ce masa lalle yaro man kaza, ma'ana kai yaro ne baka kai matakin ka aikata wannan abu kaza din ba, amma gashi nan kana aikatawa. Ka fahimci abin da nake nufi a nan ma? Ma'ana karin magana ce amma kuma ba cikakkiya ba ce, shine to menene karashin ta idan an ce yaro man kaza? To gaskiya dai ni abin da na fahimta kenan, iya yaro man kaza, to shine ni da abin da na fahimta kenan a iya fahimta ta. To Hausawa sukan ce ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Ma'ana ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza. Misali zan iya baka misali da cewar yau wane misali mai kuɗi ne, ka gane, mai kuɗi ne yana da kuɗi sosai, to an ce ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza. Misali shi wannan din ana nuna shi da cewar yana da wani abu ne, ka fahimta, to wannan abin da yake da shi sai ake ta kokonto a baya cewar anya kuwa zai iya aikata abu kaza. To shine ni idan na zo a karanta magana zan iya cewa ai ko da ba faɗa maka ba ka san cewar wane ya fi karfin ya aikata abu kaza. Ka fahimci abin da nake nufi a nan? Na'am. To ƙananan hukumomi nawa ne a jihar Yobe? Local government wani sukan ce 17 ne, amma kuma gaskiya ban san su gabaki ɗaya kumfuli ba, amma na san wasu daga cikinsu. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, menene ma'anar wannan karin magana? Ban sani ba. Wawa ba mahaukaci ba ne, menene ƙarashin wannan karin magana? Wawa ba mahaukaci ba ne, in ya ci kasuwa gida zai koma. To Hausawa sukan ce gaba da gabanta aljaniya taka wuta, menene ma'anar wannan karin magana? Ban sani ba. Yawwa, to a wace shekara kuma a wannan wata aka ba Najeriya 'yancin kai? Wallahi wannan sai na duba, na manta abubuwa sun mun yawa aka. So